gaskiya ɗaya ce haƙiƙani na sani, kai babu komai dai yau da za ta sokin mini. Kin biye ruɗin gyale-gyalen zamani, ban saka rai cewa wata rana ke. Shahararre fitacce wani aka fi sani da Sani Ahmad Ɗanba, na tabbatar da cewa maziyarta wannan channel din na tabbatar da cewa idan kuna bibiyar mu za ga muna kawo abubuwan da ya shafi wannan fitattun mawaƙa. To da farko dai idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel din mai albarka mai suna Arewa Smart, zan so ka danna mun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin ka tabbatar da channel din cewa kana bibiyar mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa, musamman idan sharing da commenting da kuke mana muna gani muna jin daɗi kuma muna yaba da haka. Ka dai kai mana sharing na bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da channel din kana bibiyar mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Na tabbatar da cewa wannan waƙa da kuka saurara ta ba waƙa ce wacce fitaccen mawaƙin ya sa ya tsara ta kuma ya fitar muku da ita a lokacin da kuka so ta. Na tabbatar da cewa a wannan shekara ta 2022 mawaƙin tabbas zai fitar da waƙoƙi iri daban-daban. Ka dai kai mana sharing na bidiyon domin da zarar ya fitar za mu yi ƙoƙari mu sanar da masoyan nashi. Ka mana sharing na bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da channel kana bibiyar ita kuma kana bibiyar dukkan wasu fitattun aika. Muna gani muna jin daɗi musamman wajen sharing da commenting da kuke mana. Shahararre fitacce wani aka fi sani da Sani Ahmad Ɗanba, na tabbatar da cewa maziyarta wannan channel din na tabbatar da cewa idan kuna bibiyar mu za ga muna kawo abubuwan da ya shafi wannan fitattun mawaƙa. To da farko dai idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel din mai albarka mai suna Arewa Smart, zan so ka danna mun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin ka tabbatar da channel din cewa kana bibiyar mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa, musamman idan sharing da commenting da kuke mana muna gani muna jin daɗi kuma muna yaba da haka. Ka dai kai mana sharing na bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da channel din kana bibiyar mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Na tabbatar da cewa wannan waƙa da kuka saurara ta ba waƙa ce wacce fitaccen mawaƙin ya sa ya tsara ta kuma ya fitar muku da ita a lokacin da kuka so ta. Na tabbatar da cewa a wannan shekara ta 2022 mawaƙin tabbas zai fitar da waƙoƙi iri daban-daban. Ka dai kai mana sharing na bidiyon domin da zarar ya fitar za mu yi ƙoƙari mu sanar da masoyan nashi. Ka mana sharing na bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da channel kana bibiyar ita kuma kana bibiyar dukkan wasu fitattun aika. Muna gani muna jin daɗi musamman wajen sharing da commenting da kuke mana. Shahararre fitacce wani aka fi sani da Sani Ahmad Ɗanba, na tabbatar da cewa maziyarta wannan channel din na tabbatar da cewa idan kuna bibiyar mu za ga muna kawo abubuwan da ya shafi wannan fitattun mawaƙa. To da farko dai idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel din mai albarka mai suna Arewa Smart, zan so ka danna mun kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like, domin ka tabbatar da channel din cewa kana bibiyar mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa, musamman idan sharing da commenting da kuke mana muna gani muna jin daɗi kuma muna yaba da haka. Ka dai kai mana sharing na bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na Facebook domin ka tabbatar da channel din kana bibiyar mu kuma kana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa. Na tabbatar da cewa wannan waƙa da kuka saurara ta ba waƙa ce wacce fitaccen mawaƙin ya sa ya tsara